Moba dan koma ta haka. Me sunanka da wani suna ake kiranka da shi? Bala Moba me kai ka ta kawo kana wuri? Me kuka aka kawo kuna? Informa na mi? Kinahon? To miliyan nawa karba? Wallahi ne dai 100 suka ce mu. To gaba ɗaya kuɗin kai da aka ce ma kai nawa aka karba yanzu nawa ka ji kuɗi nawa aka karba? Miliyan 7 ne. Miliyan 7 aka karba. Ko kai dan ina ne? Dan siyasa. A wace karamar hukuma? Ikara. Mutum nawa ne kuka aikata wannan aiki? Wannan din? Ku nawa ne? A tsakani da Allah ne wanda na sani dai kila dai mu dai ina gani ba su wuce mutum biyu ba tunda da waya ne. Da waya ne ake karɓar kuɗin? To waɗanda ka gaya mana yan ina ne ka gaya mana jiya? Yan jere ne. Yan jere. Su ake da bindigogi? Su ɗin. Bindigogi guda nawa ne? Bindigogi guda nawa ne? Gaskiya bindigogin su ina gani za su kai 3. Bindigogi 3 ko 4. Ko a takaice dai an karɓi kuɗi miliyan 7 kace ko? Miliyan 7 ne aka karba a garin mu. Miliyan 7. To 100 nawa? Da 500 ko? Ko karba? A'a ne yanda suka ce mun 100 ma suka ce mun. Kai nawa suka baka da karbi kuɗi? Ni 30 suka bani. Ka 30 aka baka cikin kuɗin? Kuɗin suna hannun su wane ne? Wallahi ban san inda su zuwa. Wane ne ke kiran ku yake baku lambobin waya? Wannan din. Me sunan shi? Arkeli. Arkeli. Sunan shi Arkeli. Arkeli. Tashi zauna. Tashi. Sunan shi Arkeli. Ko? Arkeli. Arkeli. Ina jin kana kai. Mutum nawa da ka karbi lambobin waya ka ba mutane? Guda ɗaya ne na karba. Miliyan nawa karban mashi? Miliyan 1. Sauran miliyan nawa karban ma ɗayan? 1 miliyan 5. 1 miliyan 5. 1 miliyan nawa? 1 miliyan 1. To, kudi suna hannuwa ne yanzu? Ni ban Ka rika kallo na. Kudi suna hannuwa? Kamar yadda ya faɗi a gurin mutanen. Nawa ne kuka ba mu ba? Daga kanka kai. 30,000 kuka ba mu ba? To, ka yanzu kudi suna wuri waye sauran? Suna gurin abokan yi wanda abokan shi da waye da waye? To magaji ba? Magaji shi ya tsere. Magaji ya tsere? Ai mu ba tsere a gurin mu in Allah zai zo hannun mu. In Allah da magaji ba zai tsere ba. Sai ya zo hannun mu da yarda Allah. Mu bara bai gudu a gurin mu. Ko ya gudu ma zai dawo. Ai Allah, mu muna tare da Allah.